sabuwar fassara ta musamman. Asirai masu matuƙar tarin yawa sun yarda a cikin wannan tsibirin da muke rayuwa a ciki. Ayara duwa Allah ne zai bani shi ummi. To amma mafi girman asirai a cikinsu cike yake da sihiri da kuma ɗauki ba daɗi na musamman. Shi tunani yake shirin jinin kabilar mu ne ya zama dole a nemo shi a duk inda ya shiga ba hukuna ya namansa. Ba zo ne domin neman ganimar ka ba. Gobe za mu saki wannan shirin sha Allahu Rabbi. Kamar wanda mutuwa ke makirarin mabarauci, ku zo min jinin da ke a kansa ku kawo ma'arati. Ya samu ingantacciyar fassara shahararren kamfanin Yusuf Zamani kafin na kammala girge zuwa 10 lallai wajibi ne kan guba ya kasance a nan ku kira shi. Jinjina ga barumati! Jinjina! Lallai karin bari na baku labari na sabon shirin. Gobe za mu sake shi da Allah, ku da shi kada ku bari a baku labari.